الله الذي أمات وأحيا وكتب على الملائكة الفناء والزوال والصلاة والسلام على رسول الله. All praise belongs to Allah, He who has the ability to take life and bring back life, and place all His servants extinction and take life and bring back life, and also expiration on His servants. Standing before you today, pay tribute to a father, a tribute which has stand for a man who lived and died well. A day like today happened on a Saturday at 12 p.m. around school time at Lisa Hospital when Alhaji Hussein Harun Muhammad Akijani was declared dead. Alhaji Hussein Harun Muhammad, popularly known as Alhaji Wafa, was born on 7th of June in 1948 to Sheikh Harun Muhammad bin Umar Akijani and Hajja Amina Burugu. He had his Islamic education at the Islamia Islamic School at Yerwa in the Asantiyakut area in Kumasi. Alhaji did not have an organized formal secular education. However, due to his test for knowledge, he ensured that he became headed through satellite high school. As a young adult, he pursued a career in football. Initially, he was a goalkeeper for Rangers and Ashanti Heroes here in Ghana. Before later, he moved to play for Hussein Jory Sporting Club, Niger, as a goalkeeper. During his time with the team, he played alongside the likes of Abdullah Diop and Alhaji Saeed Bashasha, all of pleasant memory. May their souls continue to rest with him. Alhaji's career as a footballer will not graduate to professional level. He retired and returned to tailoring until he had originally trained and acquired excellent skills in. At the time, there was high demand for skill and well-trained tailor in Amsterdam, so he relocated to Amsterdam. Years later, after retiring from his job as a tailor, Alhaji ventured into business, selling perfumes, most imported from Saudi Arabia and Northern Algeria. Alongside this, he called the country on engagements, mostly due to religious calls. At times, he went even outside the boundaries of Ghana into the likes of Morocco, Senegal, Nigeria, etc., Burkina Faso, and other African countries. For a good number of years now, this was the main engagement that he spent most of his time on before. Finally, I stand here today to recite a big biography. After his biography, I would like to pay a short tribute to our father. After a day like today, you can begin the certainty that death is inevitable in our life. A day when people will gather to mourn the death of a loved one, a brother, a sister, a friend, or a mother, like in our case today, a father, of the two important pillars on which he wrote this point of our life. As Muslims, we are taught to always become conscious of death. We live every day of our life expecting that it could hit us anytime Allah wills. Against that backdrop, we should have been able to consider death. We should have a normal, one of the usual mundane everyday things. However, certain factors make it nearly impossible for the humans that we are to consider death as a normal thing. Firstly, how and when it rise, and secondly, what do the value it creates in our life when it gets certain special people? The two aforementioned factors apply in our case today. Though we expected Alhaji would have definitely died one day, what was however missing in our expectation was being mindful of the possibility that he would die this sooner. This, and the place he occupied in our life as a father, made the pain of losing him even more piercing. Even how widely he was known by the public, I stand the risk of sounding boring if I should decide to enumerate again this tribute, who he was as a person, his human relation, his smiling face, how he would have often, how he often wear his clothes, how about his daily life activities. However, I can mention with a heartfelt reply that Alhaji was a good man. Alhaji was a good man. Alhaji was a good man. A really, really good man and a father. Alhaji Wafa was not a father only to we, his biological children. You all bear witness to the fact that he was a father for all. A trait that made him all the more admirable to all people. He was not a perfect human being in the literal sense of perfect, but Alhaji Wafa was that. He was still alive today and many more days to come. But life is ephemeral, needless to say. The purpose for which he was brought into this world by Allah has ended. Obviously, he has to end his life. It has been said that the best assurance of immortality
to keep the flame of Islamist Hamas and continue from where that stopped you. Now that the battle has been passed to us, definitely we cannot be exactly like you, but we try our possible best to follow this example. However, Alaj Wafa, our father Israel, is a prayer that is resting in the bosom of Allah subhanahu wa ta'ala. Is resting in the bosom of Allah subhanahu wa ta'ala. We pray that Allah continue to send. That I can show you that, which I know most of you also know that he used to tell us, one thing that he used to tell us was that, I don't need to keep money for me. So far as our brothers and cousins have needs, there is no importance, money has no relevance if it cannot solve a problem. That is the reason why always, whenever you have money, it's quick to give it out, it's quick to share it with people. This is one trait that I have missed him so much. For me, somebody like me, I've missed a father, I've missed a friend, I've missed a companion. Somebody who, all the decisions he take, he seeks my opinion on that. Despite the fact that I was last time, but I knew him more, probably than all my brothers, and probably than all his brothers. Alhamdulillah. All I can say, the blessings of Allah descend on you soon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Gojewa danuwa Muhammad Kai Hussein wanda ya mai wasan dangi ya karanta mana wani abu kadan game da rayuwa na margajin babanmu Alhaji Wafa Allah kara masa rahma a lahira alifata mafi yawan mu da muke amfani da yaran Hausa da muka san Alhaji ba mu bukata a ce wani abu ko game da Alhaji san kowa nan ba wanda bai san wani abu game da shi ba akan haka zamu wadatu da abinda ɗan uwa mu ya faɗa cikin turanci ba lalle sai an fassara ba zamu wani ɗan uwa kuma wanda ya taka rawar gani kwarai a cikin wannan lamari kuma kullum kasance shi da baban namu ne zamu gaje shi ya gabatar da manya-manyan baki da muka taro yanzu ka tare da ku shi ne dan uwanmu Malam Muhammad Manaf Ibrahim Allah ya saka da kai. Alhamdulillah min shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa fatihi ma ummi wa rahmatihi wa masalati ناصر الحق بالحق والعافي ناصر الحق المستقيم وعلى آله أكد المنكر والنازل نفرق عدر ناشنال تشيف إمام سورة من عالي فوفيوم جماعة نسوك على بتي تعرون عدوان بابام وعلى جمسين وفا سنة ليوا كوري جنان تنزا كيلي بيوكو وادي بايل دي ناجمو كيسن لبعصر بكا شنسا مناسون samarar da shugaba ne don dama kowa ya zo saboda soyayya Alhaji Wafa ne sannan kuma saboda Allah kuma saboda gargajiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an samu baki daga nahiya nahiya tun daga abin da ya kama kasan Sala daga jihar sama maso yamma daga Kukuri sarakunan Greater Accra sarakuna daga Eastern Region sarakuna da suka fito daga Western Region sarakuna da suka fito daga Savannah Region mutanen Toruka ne da dama daga da suka yake suwa da cinan mun yi manya-manyan maluma da suka fito daga Tudu daga tun daga Tamil har zuwa Accra duka Moronmu National Chief Imam Zaimu Larka Tijaniya suna yi makowa sanda zuwa sannan Agents Association na Haji da yake su ba su a garcin nan muna yi makowa sanda zuwa sarakunan mu na gargajiya sarakunan mu na addini muna yi makowa sanda zuwa sannan akwai yan wayen mu yan siyasa kuska kusa ku biyu duka suna tare da mu nan yan jami'an NDC da yan jami'an MP former president John Dramani Mahama ya yi kota waga wanda ya shugabanci wanga tawaga shine baban mu Alhaji Collins Dauda member of parliament for Asusi South kuma former minister for natural resources
shi ya jagoranci wanga akwai MPin Adinta dan wan mu Ramadan yana Muhammad Adam Ramadan yana tare da mu nan National Zongo Caucus Coordinator na NDC sannan baban mu ne gidan Zahimu Laharka Alhaji Kulyanga wannan Abu Samuel Safo former Regional Minister na Ashanti Region yana tare da mu Alhaji Bawa Tanko former Vice Chairman Hajj Board Honorable Alhaji Abu Sadat, former MP na Kasuwan Garba, Alhaji Ahmed, Deputy National Zongo Caucus Coordinator, Alhaji Salisu, Ashanti Regional Vice Chairman NDC, Honorable Faisal Dauda, Chairman NDC na Asawasi, Honorable Mustafa Erga, Shine Matimakishi, Mujis Mahadi, Shine Secretary Muna Constituency, Alhaji Anyas Constituency Organizer, Debarumu Alhaji Audu Arif, former National Organizer na NDC. Wanga sune tawagan da former president John Dramani Mahama ya yi kursu su saya a madadin shi ya so su yi mana tasiya daga huskan gwamnati da MPP His Excellency the Vice President kamar kanda muka muka gan shi na Alhaji Dr. Mahmud Bawumia da uwar gidan shi Hajiya Samira Bawumia Honorable Deputy Minister for Transport MP Gusheku kenan Alhaji Hassan Tambuli Honorable Ben Abdullah shi yana tare da mu har yanzu National Zongo Caucus Coordinator kuma Chairman Hajj Board Honorable Dr. Ayu Afiye MP Efijasiya Sokori kenan Garo Shehu Honorable Anshe MP Achumau Madiaja South Honorable Akwasi Kunedu MP Menshia North Alhaji Sumaila Director of Operations Office of the Vice President Alhaji Farouk Hamza Executive Secretary Hajj Board Dr. Abdul Rauf namu nan na cikin gida shine Registrar Pharmacy Council Dr. Arafat shine CEO na Zongo Development Fund Honorable Habib Said former MP ne na English Amam from Hajiya Zainab Ashanti Regional Treasurer na MPP MC nan ga Sokori Mampo Honorable Kennedy Kankam Haji Ashanti Regional Nasarawa Coordinator Salim Bamba, Suzana Haji Ali. Sannan Mrs. Victoria, Ashanti Regional Vice Chairman na MP. Mr. MD Moro, shine Chairman MP na Asawasi Constituency. Sannan former MP Muna Ejirasi Chijumasi Constituency. Honorable Bamba yana tare da mu nan sannan da jumlan executive na MP gabaɗaya da su ka fi Ejirasi Chijumasi. Na jin akwai baban mu Dr. Ibrahim Ahmed Rashad Amini ne na Zahimu Laharka shi ma yana tare da mu nan ga daga nan ga kuma ne baban mu Alhaji Vanderpoy baba addini na kasa baki daya yana tare da mu da uwar gidan shi Haji Harisi sannan iyayen mu baki daya tun daga kan Mr. Alhassan da sauran sarakuna da limamai da shi ma ya jagorance su suka zo sarkiyar bawon mu na kasa baki daya da sauran manya-manyan sarakuna duka da suka halarci wannan taro muna godiya ba mu mantawa da irin taimako da kokari da gwamnan Faula ya yi cikin wannan tafiya muna gode ma kowa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu na jin game da addu'o'i da ake yi wurare na Alhaji Usaini Wafa idan Allah ya kai mu sabon sati Madinatu Bayyas daga Accra sabon zango za su sayar da irin wannan addu'a na Alhaji Usaini Wafa a Accra Allah ya kai mu rai da lafiya jiya masallacin mu na ƴan ƙasa association daga New York sun gabatar da addu'a na mai martaba sarkinmu sarkin zango Ashanti Region Alhaji Umar Faruk Marigayi tare da addu'an nan kuma na Alhaji Hussein Wafa Alhaji Harun sun yi shi jiya a yau din nan yanzu haka mutanenmu na London suna zaune su ma suna nasu addu'a Germany ma sun yi nasu jiya a jagorancin Sayyidatuna Fatiyatul Khairu wal Baraka ita ma tun da aka yi wannan rasuwa ta ce duk inda almajirai Sha Abubakar Chota suke a faɗin duniya Cote d'Ivoire Nigeria Niger ta amurci kowa da ya yi saukan alƙur'ani akan haka
an hana jumlan qur'anin su sun samu saukan qur'anin 1,105 sun samu saukan qur'ani 105 wanda ke an karanta hadaya zuwa ga radio fa da sauran mamatsara ki daya sun sauke da na'irul khairati 79 sun sauke da na'irul khairati 79 sun karanta la ilaha illallah la ilaha illallah 1,680 la ilaha illallah sun karanta 1,680 sun karanta suratul ikhlas shine kun wallahi an karanta 80,035 da ce wannan gaba ɗaya sun karanta ya zama hadaya zuwa ga babanmu Alhaji Hussein Rufa ta kuma ce da jagorantar khalifa a Sheikh Musa Sheikh Abubakar Chota da ƴan uwansa baki ɗaya su ma yau din nan sun tara ƴan uwa da almajirai baki ɗaya a Chota su ma za su yi nasu addu'a kuma jiya مولانا الشيخ محمد الخير نشأ بكر توتا يا سيدي أرأي تكتيشي سيراتي آية الدعاء قبالي أنا كرا ورمو سيراتنا أم الخير تكيا كيا يدو كتير ونجرة فرانس ورنزينيا أكا أكا أمسو الدعاء الله باتنا فيها سالة ونن في داولة كرنتا الله كزوى ذروي على دي نصور ممتا باكينيا والسلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Additionally, I would like to take the message of the Vice President on behalf of the Vice President by Honorable Ben Abdallah Bomba to give this address. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh once again to everybody here present. His Eminence, the National Chief Imam, the Chief Mona, Sheikh Abdul Wadud Sisi, many, many dignitaries here present on the high table, your presence is duly acknowledged. Our Imams, our Malams, our Chiefs, I stand here once again before you on behalf of His Excellency, the Vice President of the Republic of Ghana, Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia, who a few minutes ago I said would have wished to stay through the dua up to the end, but because of certain compelling circumstances, he had to leave us in order to be able to attend to those equally important present programs. He left his delegation behind, and at this moment, we would like to beg leave of you to present his donation. The Vice President really empathizes and sympathizes with the Korean family. A few days ago, we lost our dear one, Alhaji Hussein Harun, alias Alhaji Wofa. Whatever it would take for the Vice President to make sure the Tahdiya, the Adua, and everything were done successfully, His Excellency the Vice President did what was customary and what was expected of him. Today, the Vice President cannot come and leave without making any presentation. On the basis of this, the Vice President has given us 20,000 Ghana cedis to be delivered to the bereaved family to enable them to cater for certain expenses that they may have obviously in care. The old currency is 200 million cedis. At the KC, the Vice President, what the British government has said, he will see a one-gap degree by the Battle of Kishiba, Nasung, Ngayama Jama, the Vice President, we, in our current Kuwa, in our current, the Burin family, the real family that took a rasa came on the barbarship. The Vice President said, Kuma, Yabar Mayanshi, Yabar Muna, 20,000 garrisons. We at Oki Wanga Puni, Abba Abdul Harun, Sise, Shehumu, Domin, is Oki Wanga Puni, a Kamala, Adwanda, Ayenzunga Namukei.
don shi muna da wayansu program da muke son mu roki mu yi mu je wannan program din don shi aka ba mu izini za mu roki hanya mu wuce amma kudin a hannun mu muna son mu roki kudin mu ba dan yi sannan mu kallan a cikin zance ranayi na mance ban yi ala knowledge the presence ya NDC ba ya NDC kuma kan da muka sani suna tare da mu a karkashin wanga addu'a su kuma your presence is duly acknowledged assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh So, Alhamdulillah, I would like to express our sincere thanks and appreciation to His Excellency, the Vice President, for donating this huge sum of money to support the family at this crucial moment. Of the delegations we have here, the German Zongo House of Chiefs, under the leadership of Sarkin Hamburg, the Zongo Chief of Hamburg, Alhaji Aminu Dallatu, the President of the German Zongo House of Chief also is with us here, Alhaji Habib Jagat, Alhaji Kamil Waziri of the German Zongo House of Chief. We also have the Kungiang Hadinkan Hausawa. They are with us here under the leadership of Alhaji Muhammad Said. Daga cikin wayanda suka yi tarayya da mu hawa yau muna tattauna kungiyan Hausawa na duniya suna tare da mu ga kuma German Zongo House of Chiefs su ma sun yi tarayya kuma sun bada nasu gudunmuwa Allah ya saka da alkhairi muna tare da CEO kuma na Service Investment shima Ashi Alhaji dan wan shi ne ba zai yadda a yi wannan ba da shi ba Allah ya saka masa da alkhairi jami'a kungiyar yarbawan Accra su ma Allah saka musu da alkhairi da kungiyar jami'an shahbaniya bayan haka Ghana Hajj Agent Association sun ba da kudi a ba malama su yi addu'a wa alhaji Allah ya ramshe shi Allah sa ya huta Allah ya nawara kabarin shi ce ba su da abin da za su ce ba ce sun sani cewa alhaji kusan uba ne yake wa kungiyan haji kusan kullum komai tare suke yi da shi akan haka su ba da kudi a addu'a Allah ya jinka shi a daidai wannan gaba za mu gayyaci Honorable Colin Dauda gabatar da tabbawansa gabatar da sako na tsohon shugaban ƙasa masu gabatar da abinda suke da shi bayan haka addu'a za a gama duka ne a yi baki daya akan haka duk wanda ke da addu'a ya kawo shi a can teburu na ga ta hannu haguna gado wannan layi za a samu akwai tarin teburu wurin sabida a gabatar da ba za mu yi shi yadda aka saba ba alhaji papa angola ya ba da kudi a yawa da sarkin zango da alhaji addu'a Allah ya jinka su Allah ya rahama assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh babamu kakanmu shehunmu malaminmu da national chief ma muna neman izini mun gode kwarai kuma na farko sai ku ce inna lillahi Yeah.
yayanmu malaminmu shehunmu Allah ji kan shi Allah ya ba shi kyauta yau sai wannan ga kowa sai ai ko ni ne dan wanku ki mu ya baban mu Mai Martaba so His Excellency John Dramani shi ya yi kuyan taziyya ya ce tsakanin shi da Alhaji Wafa ya fi abokan suke ya da kani suke yau shi ne wanda ya yi rashi amma Allah ta yau binde je mu zo muna bane zai zo dan wani ya Allah kowa a addu'a Allah ko Allah ya biya yace mun gode gode wannan addu'a magana zo yace mu zo da na kenan shi da kanshi zai zo da addu'a kuma ba mu tenta sidis ba annu malam annu shi 10,000 Ghana kudin addu'an shi ke dan gashi nan ba malamai ba amma na ta ga mun ba sa kai nan ga ko sa kai kuma an ba su 1,000 Ghana cedis a jiruwa malamai da suna nan dai ba malamai kuma su ma an ba su 1,000 Ghana cedis kuma a sai goro na malamai kenan jama'a kun gode muku salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu Allah ya saka da alkhairi na ba da bata lokaci ba akwai tsokanni na babanmu Alhaji Wafa su ma sun ce ba za su yarda a bar su a baya ba cikin minti biyu suna da sako da za su gabatar bayan haka da sun gama za a cika da addu'a ita wanda ke da wani addu'a ya kokari ya bayar da kan jefur a rubuta kuma za a gabatar insha Allah assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kaga sa namu Allah ya kawo ta ni yawa mi ko ta ba hawa mi Omi gbogbo gbogbo Yorùbá tí a tẹ̀lé ìyálóde wa láti orí ọba àti àwọn balẹ̀ àti àwọn gbèrè àwọn ní ọmú 5,000,000 yìí wá. A ní kí ọlọ́run bá wa dé Alhaji wa Hussein. Olúwa kó bá wa dé wọn kó ṣàforíjì fún wa. Ọlọ́run ọba kó foríjì wá. A ní owó ńlá tó wà lọ́wọ́ àwọn yìí 10,000 Ghana cedis. A ní bàbá wa. A ní bàbá Dini Jẹ́nẹ́ra Alhaji Ahmed Alhaji Dr. Ahmed Bandapo bàbá Adini Yorùbáwá Jẹ́nẹ́ra lọ Ghana gbogbo Ghana pátápátá bàbá Adini wa àti mama wa chief mrs Adia Riskat Fandapo ìyálóde fún gbogbo Yorùbá káfàtà nílùú Ghana ìyálóde Jẹ́nẹ́ra Yeye Ọba of FCT Abuja.
ìtumọ̀ ìyálòdé ọ̀nà ni olórí gbogbo obìnrin káfàtà. Ọ́ní àwọn bàbá wa ní àwọn àti aláàjì wa Hùsẹ́ẹ́nì Ọ̀pà àwọn jọ wà tún láti 1979 ó làwọn ti jọ wà pẹ̀lú aláàjì Ọ̀pà. Nítorí eléyìí bàbá tó lọ náà olúwa tó borí jì wọ́n. Ọ́ní ká mú owó yìí 10,000 Ghana cedis. Àní kí a kú bàbá wa, ṣéwù wa, aláàbà, àní bàbá wa àgbà, aládì, tí àwọn ní olórí gbogbo jìjà ní àká bàjà, aládì wa, Abdulwajudu Harun, olúwa kó kẹ́ mú yára fi òhun. Ya ba da kudi ya ce a yi ma Alhaji Wafa da sarkin Zangwa da Zumar Faruk Wahdu Allah ya kara kwantar da su cikin rana. To alhamdulillah ina ji mu bayan rasuwan da kwana biyu Honorable Alan Tremantin ya zo ya yi mana ta'ziya kuma ya ba da kudi 1000 Ghana cedis ya ce a yi addu'a Alhaji Wafa Allah ya ji kanshi da jagorancin dan uwanmu kuma ambassador Baba Alhajina Alhaji Musa Nalayya Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan gidan Malam Sakibu sun ba da tasiri a yi addu'a Alhaji da Sarkin Zango Allah ji kansu. Sarkin Lagambawa Ashanti ya ba da duk tasiri a yi addu'a Allah ji kanshi. Sarkin Buzaye Alhaji Yusuf ya ba da duk tasiri a yi addu'a. Wazirin Addini ya ba da duk tasiri a yi addu'a. Malam Usman Najahiya ya ba da 100 cedis a yi addu'a. Masjid Kiblataini sun kawo 200 cedis a yi addu'a Allah ji kan Alhaji da Sarki. Waziri Sarkin Yarbawa ya ba da 20 cedis a yi addu'a Alhaji Allah ji kan shi. Sarkin Timbobi ya kawo kudi ya ce a yi addu'a Alhaji Allah ji kan shi. Sarkin Zangon Atiyasi ya bayar ya ce a yi addu'a Alhaji Allah ji kan shi. Wazirin Accra Town ya ba da kudi a yi addu'a Alhaji Allah ji kan shi. Alhaji Yunusa Yakubu Zango ya kawo kudi ya ce a yi addu'a Alhaji Allah ji kan shi. Sarki Akurin ya kawo kudi ya ce a yi addu'a Alhaji Allah ji kan shi. Malaminmu Malam Haruna Alfausain ya ba da kudi 250 Ghana cedis ya ce addu'a na farko 250 cedis ya ce na farko addu'a zuwa ga Alhaji Hussein Wafa Allah ji kan shi. Maulana Zaibu Al-Arka Allah ƙara masa lafiya ya ce a yi ma Alhaji Kwatori addu'a da ya ji wannan rasuwa ya bar harkokin shi ya zo. Alhaji TV Alhaji Fadan Mamman Alhaji Shaibu Kali Alhaji Ibrahim Anyas Alhaji Yusuf Imam Tirema Sise shi ma ya yi addu'a ya ce a musu addu'a duka Allah saka musu alkhairi. Sannan ya ce dukkan Ada Haruna baki ne da suka gabata a musu addu'a Allah ji kuma wannan dukkan da na yaranta kurin duka an ba Malam Yaro ya kai ma'ula mawo. Sarkin Zango yan yano Alhaji Abdullahi Juwa shi ma ya ba da kudin malumma kudin na hannun Malam Yaro a yi addu'a. Masarautan Sarkin Adamu baki ɗaya sun ba da kudi a yi addu'a Alhaji Wafa Allah ji kan shi. 500 cedis suka bayar an zara. Sannan kungiyar Bare kungiyar Bare-bari na tsara baki ɗaya sun kawo kudi sun ci a yi addu'a Alhaji Allah ji kan shi. Akwai wani abokin Alhaji Wafa Nana Esirifi Asaru da Sakin Adamaluhimi of UAPDRC ya envelope ya ce a kama family na wannan abu da ya faru da su da fatan Alhaji Wafa kan shi. Don Allah ban sauraron maganar kowa masayi nan ga
duk wanda ke da magana ya je kan table ya je su zana su bara kawo assalamu alaikum sanan mustafa mp security coordinator ya ba da 100 series ayi addu'a ba malum ma alhaji Allah ji dashi hajiya amina alhaji wafa kamilinta sun kawo kudi 50 series ko ta ayi addu'a alhaji husain wafa Allah ji kanshi Allah da yawunta sarkin yarbawa alhaji muhammad ali alawo sun kawo 10 cartons of water tare da kudi 500 ghana series ya shigo nasiriya da jagorancin harifa alhaji armiyawo sun kawo kudi 200 series suka ce a ba dangi baki daya Allah ba mu haƙuri sannan mustafa yusuf space minister ya kawo sa da kudi 1500 series ya ce a ba dangi Allah ba mu haƙuri mubarakudu ya ba da kudi 3000 ghana series ya ce a yi addu'a sannan vice president ya ba da 20000 ghana series kuma professor ba 10,000 alhaji vanderpool da matan shi sun ba da 10,000 ghana siri sarkin addini da baban addini su ma sun ba da su gudunmuwa tun daga sa ba gan shi nan ba yana ƙasar waje amma ya ba da taimakon shi mai yawa a cikin wannan kuma hajiya rizka vanderpool da alhaji ahmed vanderpool wannan kudi da suka ba a bayan hidima da suka yi a cikin makocin suka ce tun da an zo filin addu'a kuma su kuma bayar abin da jama'a za su ka sun bayar amma abin da ya kamata su yi duka sun yi Allah saka musu da alkhairi Allah cikin alajofa daybreak ya ba da nashi gudunmuwa a cikin wannan makoki kuma ya shiga hannun dangi Allah ya saka masa alkhairi kamar yadda muka faɗi duk wanda ke da addu'a ya je kan tebur suna zanawa a kawo ya so a ba ulamawa kuɗinsu. Yadda mun gode da Allah jama'a a bari wuri yana su ba da bata lokaci ba za mu karbi jawabi daga maulanmu Zainul Harakatu Tijjaniya wanda ke da taimako da Allah ya kai can a rubuta za mu ambato ga taimako daga sarkin dagombawa na ejira ya shigo shi ma ya roki addu'a Allah ya ji kan alhaji Allah ramshi insha Allah sai ya huta yayin yalwa duka wanda ke neman ya bada taimako na yayin yalwa zai ga baban yariya yana nan kusa anya a bashi akan haka dalla jama'a muna neman wurin ya nasu masu rabo dalla gudan dakata zaim zai magana kowa ya nemi wuri ya zauna National Muslim Conference of Ghana da jagorancin a Sheikh Alhaji Muhammad Aminu Bosu sun kawo kudi 2000 ghana siri sun ce a ba dangi Allah ya sanya ta mana Allah ya ba mu haƙuri Allah ya ba mu dangana da Allah ana ɗaukar hoto ana ɗaukar bidiyo wannan zaman da muka yi ba mu kawai ba na kowai da ba samu hazartuwa nan ba suna kallon mu kai tsaye akan haka muna neman wurin ya nasu kowa ya nemi wuri ya zauna sannan mai girma kullum mai na sauran zama baki ɗaya alhaji Abdulkadir ya zo da jagorancin babban halifa a Sheikh Abdulrahman a Sheikh Muhammad Salisu Shaban da sauran dangin nan na Sheikh Shaban baki ɗaya da kuma halifa a Sheikh Ahmad Shaban da sauran ƴan uwa baki ɗaya sun zo muna muku sannu ku da zuwa da jagorancin alhaji Alhassan Mr. Habib kenan malam lutfi ya zo muna masa sanda zuwa sannan mutanenmu na Najeriya sun zo ne da jagorancin maulana Sheikh Mu'az Abdullahi Mu'az Agogo da majidari Aila Alhaji Sai Muhammad da sauran tawaga su malam Nuba Jagune da sauransu duk sun zo malam lutfi ya ba da kudi ya ce addu'a alhaji masarin su ne Allah ya ji kanshi Allah ya sa ya huta duk wanda suka ba da kudade a yi addu'a kudin ya je wurin ulamawa kuma sun yi addu'a alhaji da sauran musulmi baki ɗaya Allah ya ji kansu Allah ya sa sun huta yanzu maulana zainul harka zai yi vote of thanks sannan malam mai izina karanta hutuban qur'ani ya so a sallame jama'a jama'a ku kiyaye muna kawo shi ne jama'a skirfi ku kiyaye muna kawo shi ne jama'a ayyuwa ga masteji putare wurin kawo alhamdulillah
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ما نكا سلم زواجا بابامو بابا كفا ناشنال شيف إمام لا دين تاواغا بابامو تن شيني دكتور إبراهيم أحمد رشاد haka ina hukuntawa ga baban addinin kasa shine Sheikh Ahmad Dr. Bandapol haka ya addini shehiya rizqatu mahajiya rizqatu mun komo hannu na na hauni muna gaida ajar sunan shin nan da Allah komanda ko an wuce ba ta bai ga ta ya ina gaida su sa'idan ɗan gidanmu Akra Shabaniya family da jagorancin nan na Halifa Abdu da babban yayanmu Mr. Ahmad Habib Al-Hassan muna gaida ku na dawo zuwa ga wa'annan manya-manyan sarakuna manyan malumma limamanmu masoya wa'anda turan da wagga salama ta cika da mu suke tare da mu ba su rabu da mu ba suna taimaka mana da magana har Allah ya kawo mu wannan rana na addu'a ko duka Allah ya saka mu in an tashi komawa gida Allah ya kai ku lafiya alhaji wafa kuma Allah ya mai rahma alhaji wafa ɗan wane ɗaya shehu zai ce alhaji wafa mutumin kirki ne da duk wani shehun da za a yi bayan wannan shi kenan Allah ya ji gashi wani mota GT 78H209 ya sa da hanya Mala Haruna ya ce aima Alhaji Kabiru Shadis addu'a Allah ya ce ayi addu'a Alhaji fa Allah ji kan shi shi ma Alhaji Kabiru Mala Haruna ya ce a masa addu'a Allah ya taimake shi Allah ya sa ya dace yanzu Mala Yaro sunan da ke wurinka ka zo ka ga karanta ya so Mala ya yi izini a karanta hutuba ayi subhana asallami jama'a na'am wani bawan Allah mai suna Hammam daga Fasiran ina jin almajirin Alhaji Wafane ya ba da kuɗi an kawo ya shiga hannu Hajiya Mami Yakubu Zango ta ba da 500 guda biyar haka zo aka sa hannuna na ba Malam Shahidu ta ce Alhaji Wafa da ainihin Sarkin Zango Allah ka rakwantar da su cikin rama da ita da kanta iyayenta sa'annan masarautar Zango Ankara sun ba ni 20 cedis a ƙarƙashin jagorancin shamakin zangon Ankara na ce a yi addu'a Zuriya FM sun ba ni 20 cedis ta ce a yi addu'a na zofa Allah ya ji kan shi gidan Sharif Ali sun ba da tuwon da Ghana suka ce a na zofa a yi mai addu'a Allah ya ji kan shi sarkin kwasakwalawa Alhaji Muhyiddin Yahya Ture daga Amerika ya ba da kuɗi ya shiga Abdul Liman kwasakwalawa ya shiga hannun mu a yi mai addu'a Allah ya ji kan shi
Allah ya rahmace shi. Na'am. To yanzu kowa ya niya malam zai mana addu'a a karanta hutuba baki daya ina so a sallami jama'a. الصلاة على النبي الكريم. اللهم صل وسلم على كرامة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وقعت مدنية وهي 286 آية. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. ألا وجعلنا منهم. صدق الله العظيم وبلغ مولانا رسول المصطفى الصادق الامين ووازق القائلين والمصدقين ونحن على ذلك من الشاهدين وبه مؤمنون ومصدقون ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. ورضي الله عن ساداتنا ابي بكر وعمر وعثمان وعلي وثلاثه والزبير وسعد وسعيد وعبد الرحمن بن عوف وابي بن ابو جرى وامزه والعباس وجعفر وعقيب والحسن وحسين وفاطمه وخديجه وعائشه سائر امهات المؤمنين. ورضي الله عن اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم اجمعين وعن التابعين والتابعين تابعين لهم بإحسان الى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المؤمنين التابعين لهم بإحسان الى يوم الدين. اللهم اجعل القران عظيم ربيع قلوبنا. اللهم نور به قلوبنا وقدورنا واشرح به صدورنا ويسر به امورنا ووفقنا لما في رضاك عنا. اللهم اجعل القران عظيم امامنا وقائدنا الى الجنه ولا تجعل خلفنا سائقنا الى النار. اللهم اجعل القران عظيم شافعا مشفعا فينا ولا تجعله ما الا مصدقا فينا. اللهم اجعله لنا ولا تجعل الينا. اللهم ارزقنا تلاوته على النار الذي يرضيك عنا ولا تجعل لنا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا دينا الا خذيته ولا مريضا الا شفيته ولا عدوا الا كفيته ولا كاربا الا رددته ولا عاصيا الا عصمته ولا فاسدا الا اصلحته ولا ميتا الا رحمته ولا عبادا الا سترته ولا اسيرا الا يسرته ولا عله الا سترته ولا عاده من اواجه الدنيا والاخره لك فيها رضا ولنا فيها صلاه الا تنال قضايا في اسر منك وعافيه انك على كل شيء قدير وبالاجابه جدير يا ذا الجلال والاكرام. اللهم ارحمنا بالقران العظيم وفعنا بما فيه من الايات والذكر الحكيم. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته وعلاوته على الليل واطراف النهار ابتغاء مرضاتك. اللهم ما قضيت به علينا من قضاء فجعل عاقبته رشدا. ربنا اتنا من لدن كرامته وهيئ لنا من امرنا رشدا. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تعزنا ان نسينا واخطانا. ربنا ولا تحمل علينا اسرا كما ملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقه لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. ربنا اننا سمعنا مناديا ينادي الايمان انا منه برب قل فامنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار. ربنا واتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامه انك لا تخلف الميعاد. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من
أزواجنا وذرياتنا قرة عين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. يا ربنا يا خالقنا ويا خالق العوالم حل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا أنت ترى ما قد جرى فاقسم بقهر من علينا جسرا. يا ربنا أجل لنا بالفرج ونجنا من بعد وارج وامدد علينا من ماك الأمن سرادق من حل في عيوننا. اللهم ارسلنا بعينك التي لا تنا وارسلنا بعينك التي لا تنا وقلفنا في كنفك الذي لا يرام واجعلنا في جوارك الذي لا يخفر ولا يضام. اللهم إنا ندعو بك في نور الأدائي ونعوذ بك من شرورهم. اللهم فناهم بما شئت. اللهم فناهم بما شئت. اللهم فناهم بما شئت. اللهم إنك أعلم بأدائنا وكفى بك وليا وكفى بك نصيرا. اللهم ربنا اغفر لعينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وعاذلنا وكائبنا وحرنا وعبدنا وطائنا وعسيرا. اللهم ربنا اغفر لنا أجمعين وتوفنا مسلمين وأشرنا في زمرة النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وفينا ما همنا وما لم يهمنا من أمور الدنيا والدين وقفنا عند المعتدين ولا تجعلنا فتنة القوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين وجعلنا من عبادك المخلصين برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين. ويا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الماء مغلق والخاتم الماء سبب ناصر لعقل العقيم ولا دين صراطك المستقيم وعلى آله حق قدرهم كالعظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الماء مغلق والخاتم الماء سبق ناصر لعقل العقيم ولا دين صراطك المستقيم وعلى آله حق قدرهم كالعظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الماء مغلق والخاتم الماء سبق ناصر لعقل العقيم ولا دين صراطك المستقيم وعلى آله حق قدرهم كالعظيم. اللهم بلغ ثواب ما قرانا ونور ما سلوناه هدية واسدة إلى آلو حسين وفاء ابن المرهوم عشي على جهار. اللهم اغفر له وارحمه وعاف عنه وأكرم نزله ووسي مدهاله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من العطاء والذنوب إلا من كان محسنا فزد فيه إحسانه من كان مسيئا فجاء عن سيئاته إلا ولا تحرمنا أجره ولا تحرمنا أجره. اللهم اغفر له أمته صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم وارحمه وعاف عنه وأكرم نزله آمين. آمين. يا ذا الجلال والإكرام. آمين. إنك لا تخلف الميعاد. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لا ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الصلاة